aka musu iso suka zo gaban sarki Najashi ya tambaye su abin da ke tafe da su, suka faɗi duk abin da suka shirya na sharri da ƙazafi akan waɗannan sahabbai. Sun zagi allolinsu, sun tozarta iyayensu, sun zagi ababen bautansu, suka faɗi duk abin da za su faɗa. Sarki Najashi zai yi magana, sai waɗannan fadawansa da suka karɓi cin hanci suka ce mishi, yalla boy, ai yan uwansu ne, garinsu ɗaya, harshensu ɗaya, me namu a ciki, ka ba su su tafi kawai. Sarki Najashi ya ce a'a, in mun yi haka ai mulkin ba zai ɗore ba. Shi mulki ƙashin bayansa, yalla boy, in kana so mulki ya tafi adalci, kar wani ya shiga falon ka ya ce wani ya zage ka. Mai mulki in yana so mulki ya ɗore baya haka. Sarki Najashi ya ce aje a kira su ma su yi bayani. Aka tura aka kira sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam, suka zo. Ya ce to ga waɗannan yan uwanku sun zo, ga koke da suka zo da shi a kanku. To Ja'far dama ya gaya mu sauran sahabban, ya ce idan aka ba mu dama mu yi magana, ku bari zan ma sarki jawabi. Ya ce ni zan mishi bayani. Bayan an ba su dama, Ja'far ya tashi ya ce mishi, ayyuhal malik, ya ce ya kai wannan sarki, kunna kauman ahal jahiliya, ya ce mu dinnan mutane ne da muka kasance a baya muna rayuwa ta jahiliya. Idan aka ce rayuwar jahiliya, in ka zo fassara ta, in ka ga dama ka ce rayuwar dabbanci. Na abudul asnam, ya ce a lokacin jahiliyyar gumaka muke bautawa. Wani akulul maitata, ya ce muna cin mushe. Wani atil fawahisha, muna zake ma kowace alfasha, zinace fasikanci, miyagun ayyuka na alfasha. Ya ce wani atil fawahisha, ya ce muna zake ma dukkan alfasha. Wani tawul arham, ya ce muna yanke zumunci. Abu kaɗan zai shiga tsakaninmu da ɗan uwanmu, ba mu ba shi. Rayuwa ce ta jahiliya. Yanzu haka da ka samu mutum ubansu ɗaya, kai wani ma uwa ɗaya uba ɗaya, sun fi shekara 3 suna gaba. Shekara 3, wannan bai taka inda wancan